abokina aure dai an riga an daura. Gaskiya ne. Ina yi maka fatan alkhairi. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya alkhairi. To ka san dai rayuwa yadda take. Aure ibada ce, ka sani. Suke kuma amarya ki haƙuri. Aure ibada ce, aure ibada ce. Kai na san halinka ba sai na gaya maka ba. Ka san dole akwai abubuwa wanda zai iya ta ɓata ma rai sai ka kau da kai ka haƙura. Ke ma kuma ki haƙuri. Miji uba ne. Kin gane? Ya haƙuri da Allah, a zauna lafiya, a zauna lafiya, a zauna lafiya. Allah ya bada zaman lafiya. A ji a ƙiji a gani a kau da kai. Shi aure haka yake. To ina godiya sosai, ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Yanzu in ba damuwa mu je waje sai in dan raka ka ko. Yawwa. Allah ya ba ku zaman lafiya. Amarya ba damuwa. Allah ya saka. Yawa malamu. Ina mutu. To ina godiya Allah ya sosai. sanya alkhairi. Amin, amin. Allah ya ba ku zaman lafiya. Amin amin. Allah ya dawo da mu suna nan da wani ɗan lokaci. Amin amin. Amarya Allah ya ba da zaman lafiya. Nagode. Amin amin. Yawa. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Baba. Baba Garba. Baba Garba. Sannunka. Sanar da zuwa. Da an kawo mata barna. A'a, ban launa dan ba kai yabe nan a kauye na za ka samu guri mai kyan wannan. Na ba da to ita wata hutuwa. To da fito mana magaisa. Ai ta gaji baba. Kai da wata hutuwa magaisa mana baka ga mai. Yawa baba ga tun. Sannun. Lafiya lau. Muna lafiya? Ya ibada, kin san aure abu ne na ibada sai an yi hakuri. Shi yasa ma na to tun daga kauye. Duk da na san ba kwambe da auren ba, na zo don in kula da lamarin ɗana. Yayi ban kula da shi insha Allah. Na? Da ka ce da gilashi ne. Na ji kan maka ce wai ka zo ka kula da ni. Na ga kula da kai mana, ko haramun ne kula. A bani kafar kai kamar da aka bani. Saboda Allah baba kwana uku fa da yin auren kawai ka ce kuma kenan nufin ka zama za ka yi. Dan gora ta kashe. A wannan ba kore ka nake. Bari da gora. Ni ba kore ka nake yi ba baba amma dai kuma dan Allah kwana uku fa da yin auren kuma ga Saba da Allah. ba kore ka nake ba Ko baba. ko gora ta kashe ko tashi in tafiya ta. Yanzu yaushe za ka koma? Bari in kwaɗe ta kun gani yadda abinci da samu. A kan abu mana na taba ko? Ko ba ki ba ko ya mutu ba ki ku ne. A'a. Bace na shawara na ko dan yata mai sani ba za ka yi ma. Kai da Allah Allah fa ba yaran ba mu. Ko ke ba ko ya mutu wannan bane ba a gidanku. Kai da Allah wannan yaran zamani Allah fa ba ki. Wallahi Baba Garba zai tashi mu. Baba Garba. Baba. subhanallahi subhanallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi dan muka san da muke da kai kan da muke da kai a gida ka taba gani na bacci an tashi saboda na zo gidan ka ne ba za ka bar da huta ba kenan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ka ga yaran zamani To ba kai yau za ka tafi. to ban ta gora ta kake kenan A ba kore ka gora ta nake kake ba. A sai in kama hanya ta bi gora ta kake kenan kada ta kankanin ka bai maka ban kai Allah ya kan bai maka wallahi ba haka yi ba wallahi tallahi sati dai zan kara wallahi sati dai zan kara sati ɗaya kuma. Sati ɗaya. sati dai zan yi wallahi na fasa tafiya wallahi sati dai zan yi na fasa tafiya tunda dai na ga so kake ba mu gidan maybe akwai abin da kuka shida kai da matanka so kake tare maka da dangin ka da yan uwanka wallahi ƙarya ne bayan ta zan je wallahi tallahi ka ina nan ma wallahi bayan ta zan je tunda abin da ku iskanci na kai da matar taka ba inda za ni sati dai zan kara wallahi akan abin kari in kariya da Allah kwai da doya akan kwai da doya da ce da shayi haɗin kauri da Allah ba ka ji ba To. baka ne dan adan da kuɗi baka ne dan adan da kuɗi Allah ka mu kashe Aisha. Zo. yawa sanu sadiki Waye ya kawo po cikin gidan nan kuma akai kashi a cikin po? Zo ki gani leko. Ni fa yanzu tambaye ki nake wai waye ma ya kawo po kuma ya kashi ma a cikin po din waye? dan uba ki a gidan kaga ka aure yarinya mara tarbiyya ne kashi Matar tawa kamara? amma da kadai dan uba gidan uba ta ne zaki kalle shi na kashi ka gani ko
dama na ce in za ka auri yarinya ka aure gidan tarbiyya amma ni kashi wayan saboda an kashi ta kada ke ta to ni na kashi ni ne kuma a cikin goban kai kuma ciki muna ku kan banza Allah hikin ba gidan nan ma wallahi tunda dai ba gidan ubanki ba ne ba baba gidan dana ne zo ka fita billahi allazi sai ka bar gidan nan wallahi tun da ka sa hannu kada ke ta ba akan laifinta ba wallahi sai ka bar gidan ya nan yarinya ba ta tarbiya ba zan dake ta ba kawai ka fita wallahi ba zan je ba da zani wallahi ba zan da na dan da Allah ba kai tun da abin naka na fahimci kaskace ne abin naka wannan yarinya abin da nake so kawai ka bata takardar ta saki uku ta koma ta tafi gidansu a je a wurin maka kandala dama ta yarinya ta so ka kamar me ka nuna kai ba za ka aure ta ba saboda baka ganin girma na baka ganin mutunci na to za a koma kauye ka saki wannan yarinyar zamani ba da bata san darajar manya ba a je a koma aure maka wallahi kandala wanda ta so ka kamar ta kashe kanta mana banda Allah ya taimaka an rarrashe kai me yasa baka aure kandala ba shekarar ka nawa baka da aure ka je ka aure ta mana gori zaka ba ne zaka gori an maka gorin amma kai da abin da zaka yi ni wallahi yanzu na daina tausaya ma bari in raga ma gidan nan fa sai ka bar gidan nan wallahi ba inda zan je wallahi ba inda zan je Allah fa Allah sai ka fita tunda ai ni na rike ka tun kana dan kankani ba inda zan je kuma wallahi bari aboki na yanzu ba inda zan wallahi sai ka bar gidan nan ai dai ba a nan gidan aka haife ka ba ko wallahi ba inda zan yi sai ka bar gidan nan ba ka gaji mahaifin ka ba wallahi saboda mahaifin ka ba ka muka zauna da shi ba bari da ai a waje na ka girma ai na kira shi za ka sani wallahi ba haka muka zauna da mahaifinka ba bari yanzu duk wannan munafukai za ta hada da kai tun kana dan kankani mahaifinka ya ban mun kai hannu da rayu duk wannan ikirarin da kake ikirarin banza ikirarin wofi abinda ma ba kai ka haife ni ba riko fa aka baka riko na fa aka baka ka gore ta ba da inda amma gorin kai duk abinda za ka yi ba inda zani na ga tsiranin da zai fudda ni tunda kai dai baka gaji arziki ba kai mahaifinka ba haka yi ba kwaje ne ba ka ci ubanka kai